Sanu da sauran kunu kunu da na ba ka iya ni ne nan na shanyi wallahi kunu ne nan nake ka sha to a samu wani ka bari kunu na an jima dan ni yanzu nan da kake in ciki na ya kulle wallahi ba zan yi tahi ba din na wannan na yi dura wallahi sanu Allah ya sauke abincin ma ba za ka ci ba zan ci an jima to kai ajin amma alaikum salam ka ga muna faɗa akan abinci abokina magani kada ne nake jiya ka daga ni sai kai muke abin nan ga matan na kawo ya tafi kawo ni dama ban zo na tare amma alaikum salam baba ina wuni musamman an lafiya gida lafiya kala me jikin jiki da sauki wallahi amma baba ga jikin yayi ayo wallahi baba da tani gawo tanin banza bana son su kancin banza ni tausaya ma ne saboda naji an ce an kai ka har asibitin ne sana yi baba ha inta ta suka yi a wajen nan ai tani ba za na buga lamba daidai 3 da amma suka cuce ba ka ji ba to ya za a yi tani ta dawo ai tani ta tafi kenan ha ba dan ado yanzu ya za a yi baban tani iya gurin nan ya zo dubin ka amma kai ka magana wannan aba to ai gaskiya na fadi harkan nan gaskiya na fadi cuta ta suka yi masu wannan na buga kama sama suka buga mu baba na daina zuwa nan ko in buma ina roƙonka dan Allah dan annabi a taimakawa dan Alu tani ta dawo kai Usman ai wannan lamarin ba zai yi ba yana kai a gabkan ido na kana ganin maganganun da yake yi wannan abokin naka wannan halayyar da ya dauka Usman saboda ya samu munafukai masu zugahi komai nasa he da ya kare ya juyo kanta bai batta da komai ba wata rana yayi a wayi gari zanan daurawa ma batta baba hakuri za ai baba tani ba za ta dawo ba baba ne dai in duba jikin nahi saboda naji an ce aje har asibiti baba bai kamata kai ka ci munafukai ne suke zugahi yo in ba zugan munafukai ba Usman ya dauka kana gani gahi ma fa yanzu yana cutan ma sambatin da yake waye sani ma ko su yake tura suna ko dai ku yake tura ne baba ha ba na dibi wannan ai ina magana kana duk gidan nan yace yawa baba saboda rahin tani ne ni na san halin abokina to ba ai ka ci yake ba ga gidan nan yanzu dai babu komai ba me a gidan ba ga nan komai ya kare ba ta ba garken dabobi gare shi ba kowa yana sha'awar su amma yazo ya sa kansu a wani hali ai hakuri baba ai magana tani fa babu Allah dai ya baka lafiya in an je Habibu a ce ya bada mukulli ta kawo mana Allah dai ya baka lafiya yana can gidan ya tafi can za ta aiko da mukulli amma dai magana dawowar tani kan babu baba wai an ka dankalin nan ka fitar da rai ma wani dankali kuma ai da na ga matarka tana sai ni dankali da na ji ina karbar abin men din ma kudin dankalin Allah zan ba ah shikenan abun magana shikenan abun magana shikenan ba wannan to mun gode mun gode Allah ya saka alheri Allah ya saka alheri zaka ci taliya ko kuma in wannan zan ci har anjima ha ba dan Allah dan Allah mu ba tun da nake a gurin nan fa anjima baba shikenan baba to sai anjima Allah ya bada lafiya amin amin mun gode a dada duba dai baba ba duba lamarin wannan magana fa to dai to ba a san abin da Allah zai ba amma Allah ma mai kyau zai yi tani dai ba na tunanin Allah ma mai kyau zai yi insha Allah ai Allah ya bi ka babu Allah ma mai kyau zai yi kace a ta ne Allah yana tare da mai gaskiya kaga mun ka hautar ba gaskiya gaskiya dan Alu gaskiya dan Alu ina da wata shawara duk yadda aka kai ne kaje ka samu baban tani kai munafurci ne a wajen a ban mai kangaya ma komai ba ya za a yi kan guka zana iya cin munafukai da suke zuga ka da ni yake an san cewa duk shawarwarin da ake baka ni ne na nake baka tunda nake baka shawara akwai wata gurguwar da ta baka a ciki ka zo ne na sai da yan bata mai
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ame alaikum assalam. Wai wai ne ne? Ha? Ganda ganda. Ya gida. Lafiya kada wallahi. Madalla. An yi talla lafiya. Ah lafiya lau salla. Kai da na je can gidan na tuba ban ganka ba. Ah ai nan din muka ƙara dawowa. Ka san can ayyudi ya ruhe kuma ɗakin wannan ma yana neman haftar mu. Shine na taso. Kayan ta ni ma kuɗi na biya aka dawo da sunan. Ka san da ai anan nake haya kuma muka yi rahin mutunci ya mun rahin mutunci yanzu ma dai hakuri na bani na dawo nan. Ya gida. Lafiya kada wallahi. Labari wannan labari na samu. Na ne fa? Na ji an je kai makaci ta 11. A yanzu ci ne. Ya sa karo. Da a ce faduwa ce ba wanda zai ganka. Ba wanda zai ganka. Haba abokina. Ba waje bane ya mana bananga ta 11. Ya lakan wannan mun rabu da lokaci. Ha? 9000 ne ka sani. Ka sai ni ma zan samu tina. Yo cinka. Kaga Allah daga 70 daga 70 ba abin da zan kara ma. Ne ka sani abokina. Yo kai ka buga. Kai fa din da ake a wannan sobi ka taba buga. Baka buga. He da ni ka zuga ni in sai da hannu, in sai da awaki. Akwai ta ni ba kai ka ja ta ni ba ta ta. Nawa ka sa? Ka ci 9000 nan. Kudin dubun ne da na samu wannan na wannan din na saka naira 100. Ka inna lillahi wa inna ilaihi. Ka ja asara. Da kudi mai kwari aka sa wannan kudin siyan mota da su siyan wane ne. Da na mun siya ɗan bakin ciki he dai haushi ya kai su. Allah hukuna. Wallahi da kudi mai kwari muka samu miliyoyi zaka samu ka gani. Ka ga kuma wallahi a kan 11 din nan da na sani. Wallahi. Ai wai kuma wannan kudin ne. Wannan nan ta gangare. Ka gada? To ana zuwa lahira da gado ne. Ita za mu lallaba mu siyar muka sai da gona nan ina nuna ma kenan ana sa kudin nan a ƙara buga tan 11 din nan sai a daga kudin gida hudu a dau gida biyu a kaya boka zai yi magana mai kyau wannan boka na gangare muka je kuma fa ka zo da dabara shi za a idan aka hada hudda da boka ba ana samun nasara dama kai baka al'amari da boka yi to ina ga haka zai to ni ka bani tina wani haba abu tina a na kama daga 70 ba wannan da dama ba kai ka san daga ina nake daga ina kake daga gidan zutani ya aka gidan zutani nake ya ga haba baban tani ya kusa hakura ya Allah wallahi ta yanan da sati to ka fi 70 a yauwa dari da hirin ai ko kai fa irga duka ma ai za su duka ayo ai abokina ba na daga ban sani kai yanzu yanzu ya za a ba to sai da gona a kira dillali dillali za mu kira a cikin kinta a samu dai a siyar Ah, hi kenan a wuce. Haka za a yi. Amma da lafiya. Za ka koma? Idan ka je nan wannan ɗan Tala yana nan. Na bashi kuɗi zai kawo mun wannan kasuwan yanzu har wannan zai kawo mun da babbacan. Yamma ka fara je. Ina je. Ba matsala. Ba matsala. Mun zai samu dama ba ma zan sa yi zan ba karban kama. A'a ka bai dai iya kawo mun. Hi kenan. Ai rowa na ai zuba ta banka ba. A'a yo mutunci gare ka. Ya ji ba? Ya ji ba. Zan koma gida wani ma nake maka zawo. Ka.